Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu mai saurare kamar yadda muka saba kawo muku labaran al'amuran yau da kullum daga nan tashar mu ta House Joint. Yau mun kawo muku labarin yadda shaharan ɗan ta'addan nan kuma mai garkuwa da mutane wato Bello Turji ya aiko da wasiƙarsa zuwa ga shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar Sokoto da maza sarkinsu da ma al'umman Najeriya baki ɗaya. Sai dai kafin mu karanto muku wannan wasiƙa ta shi muna roƙonku da ku danna wannan bidiyon like sannan ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun kawo muku sabon shiri. Kamar yadda Bello Turjin ya fara rubutun shi kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Muhammadu Bello Turji Fakai. Inna dina indallahi al-Islam, al-Muslim haqqul Muslim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Ga saƙon nan zuwa ga masarautar Shinkafi, zuwa ga mai girma gwamnan Zamfara, bardan ƙasar Hausa, Alhaji Muhammadu Bello Matawallan Maradu, zuwa ga shugaban ƙasa mai girma General Muhammadu Buhari. Wanda ya rubuta wannan takarda shine Muhammadu Bello Turji Kacalla wanda kuke ji. Bayan haka, ya mai girma Emiya na Shinkafi da mai girma gwamnan jihar Zamfara, ku dubi Allah subhanahu wata'ala da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makasudin wannan takarda shine kamar haka: na ɗaya shine kashe-kashen da ake yi na al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba ya kai ƙarshe, domin 'yan bindiga su kashe, 'yan sa kai su kashe, kuma jami'an tsaro su kashe, da kuma ɗaukar mutane domin karɓar kuɗin fansa. To insha Allahu subhanahu wata'ala za a kai ƙarshen shi da yardar Ubangiji Allah. Matuƙar gwamnati za ta soke ƙungiyar sa kai, insha Allahu za mu ajiye makamanmu duka. Bello Turji ya ci gaba da cewa matukar aka kawar da kabilancin da ake nuna mana da son rai, mu dawo mu zauna abu ɗaya kamar yadda muke da can, uwa ɗaya uba ɗaya, mu yafe wa juna bisa ga ƙaddarar Allah. Abu na biyu, ya mai girma Emiya da mai girma gwamna, muna buƙatar zama da sarakunan ƙasar nan tamu da kuma manyan malaman musulunci na ƙasar mu baki ɗaya. Idan hakan ta samu, ni Muhammadu Bello Turji Kacalla na alƙawari har ga Allah zan karɓi duk bindigogin da ake ta'addanci da su in hannunta su ga hukumar Najeriya. Matuƙar gwamnati za ta yi mana adalci da kuma kulawa da mu da ba mu haƙoƙinmu kamar yadda take bawa sauran jama'ar ƙasa, kuma a bar cin zarafinmu. Sai abu na uku shine, ya mai girma Emiya da mai girma gwamnan Zamfara mai adalci bardan ƙasar Hausa, ina tabbatar ma da cewa mu ba ma faɗa da gwamnati, kuma ba wata ƙasa muke son kafawa ba, kuma ba mulki muke nema ba, kuma ba wata ƙungiya muke son kafawa ba. A'a, wallahi abubuwan da ake wa Fulani a ƙasar nan na cin zarafinmu da nuna mana bambanci ko a cikin kasuwanni da kuma cikin garuruwa shi ya haddasa waɗannan abubuwa na rashin zaman lafiya. Bello Turji ya ci gaba da cewa abu na hudu, mai girma Emiya ka sani ba ɓarawo ba ne, don haka na rubuta wannan takarda tsakanina da Allah ba da wata yaudara ba, kuma kar ku yaudare mu, kuma mu ma ba za mu ci amanar ku ba, babu zagon ƙasa. Mu yi don Allah kuma don ƙasar mu ta zauna lafiya kamar yadda muke da can, kowa ya tsaya wurin shi, mu bar jami'an tsaro su yi aikinsu yadda suka saba, a hukunta mai laifi ba da nuna wani bambanci ba. In Allah ya yarda ba za a sake ganin bindiga ba sai ga jami'in tsaro kamar yadda aka saba gani. Sai abu na ƙarshe shine wannan zama da za a yi, idan har za a yi shi, to don Allah a haɗa sarakuna da manyan malaman addinin musulunci na ƙasar nan gaba ɗaya, kuma muna buƙatar ganin Sheikh Ahmad Abubakar Gumi a wajen zaman da za a yi na kawo ƙarshen wannan ta'addanci, domin shi muka sani, domin ya taɓa zuwa ya kawo mana ziyara kuma ya yi mana wa'azi, kuma yanzu mun ga amfanin wa'azin. Don haka muna son ƙasar mu ta zauna lafiya da yardar Allah subhanahu wata'ala. Haza wassalam, Allah shi ba mu ikon. To
Tofa jama'a, kun ji wasikar Bello Turji zuwa ga al'ummar Najeriya da sarkin Zamfara, gwamnan Zamfara da ma janar Muhammadu Buhari. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun labarai da dumdumin su daga tashar Hausa Joint.